sanni gimbiya Zainabu kin daɗin ki lafiya sanni gimbiya Zainabu ce ta Libya Zainabu mai farin jini Zainabu yau daɗin ki yar uwa mai kyan hali da daɗin suna gaishe ki yar mutan Libya gari ranar bekan kin shigo dan gora ne Hassan ya ce waƙar ki na yau nisan garin ku yau bai hanna Hassan na ce ya zo dan gora na ki ne rafe na ki na shigo nima ranar bebe na Zainab ba zai yi a bar mu baya ba ga mai haƙuri da kirki tun ba ma yau da yanzu ba Zainab dan gari yar Libya ba za a biki ba kina da kwarjini ga haiba ga kyan mu'amala Zainab sadar ta sun kyale Zainab ta sha ruwa domin kafi na Allah ce yau ta zama kainuwa diyar mutan Libya alƙara tsare ki yar uwa mai kyau da kwalliya da